bugi. Dan bugi. Dan bugi. Dan oga. Me kake haka ne wai ina ta kiran ka? Allah alaji na ta ƙara saki na ga sanya amma na gama. Na son cin ka ne ba za ka daina ba ko? Ai guri alaji. Ina yankan fulawa da na saka kai? Kai ka san me kake yi fa? Nan a birni nake ba kauye ba, ka saba shashincin ka can ko? Ka san me zaka dinga faɗa mutane ba? Ina gaya ma ko? Ka san me kake ka kama kanka fa? Oga, Allah ce mai kyau ga oga. Shayin. Na buredin kuma. Dama ina so in faɗa maka. Ai ɗazu Hajiya ce ƙannan da suka zo. Ta ɗau wannan biredin. Ina gaya mata naka ne kuma ka ce za ka ci. Da na san ba karya ka da bai yunwa kake ji. Na ce mata kar ta ba su. Ta ce ina ruwana. Kawai da ce to ni ma ruwana. Kawai ta ɗauka ta ba su. Kuma ka san wani abin haushi. Da suka gama ci saboda mu ita. Wani ɗaya wani an wata ta yadda wadda ya jaka ta ɗauka ta saka. Yanzu gidan gaba ɗaya ba biredi kenan. Na gaya mata sa jaka mata wanda shi ya san ma iya abin da zuba shi jaka. Ina ga da abinci gidan wata kiwa ta wari. Ina gaya ma. Da alaji me abin yi ne kawai. Tashi za ka yi aike ka, saura ka tsaya shashincin ka hanya ka ka siya mu. To, ka an yi shi ma da Yanzu gashi ka je ka samu mun mai laushi. Mai laushi ba? Ka san safiya ce. Ka samu mai laushi kawai ka je ka siya mu. Kowa nawa ne? Eh, ina jiran ka fa. Kashe ne sanyi ba. Ai ciwon oga. Yawwa oga. Ga wani ne. Me ne wannan? Me wannan? Alhaji, wurin da kace shi mu.